MANCY ne. Aisha, ne miki alkawari na zama da juna. Ni Aisha, ne baka alkawarin zan baka kauna. Ki haƙuri muna nan da juna, ciki na santa na manta kaina. Ni ita ce ƙarfin duk jikina, don ita ce jinin duk jikina. Aisha, faɗa mini yadda kike ji hakan a kaina. Zo taho gare ni masoyiya, sai ki bani kauna. Albishirin ka zo ka ji zance, waɗansu mai da mu suke kwatance. Da ni da kai an ce mun yi dace, rashin kai ne zai sa ni in zauce. Ni zuciya ta kai ne ka sace. Ni Aisha, kai ka fasa mini kokon zuciya ta ɗan gata. La la la, la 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 ɗan gata. A yanzu ne na san zan ji daɗi. Ni kai kaɗai zan ba nishaɗi. Ki zo da ni da ke mu yi taɗi. A zuciya ta kai ne muradi. Kiran wayar kike kora kunci. Aisha, na miki alkawari kina nan a raina. La la la. Ni Aisha, ni baka alƙawari zan baka kauna. Kai ka faɗa mun roƙe ka Allah, amsa min ne ya ziljalala. Miji na kai masa sauki, da ya shiga tsanani kai masa ɗauki. Gare shi na zan mai masa ɗauki, kada fushi ya sa ne masa tsaki. Ko sana'arsa kai masa buɗe, samu kuɗi ya kawo su dakin aure.